وكيف الحال يا تلميذ جميع الحال في النعم. جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم. بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. muna godiya ga Allah mai sarki da ya bada dama muka samu kanmu a cikin wato masallaci na da kuma Allah kuma a cikin wata Ramadan kuma a wajen tafsirin littafin Allah wanda malami da bayan da yawa a kai da wannan sannan kuma kasancewa a yanzu a cikin hadisai da yawa da Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi da annabi akan amfani da ake samu a wannan ƙasa akwai ne shagon saba wa tsakanin imanin da wasu tsara da kuma wanda ya rasu wata Ramadan yana da imani wato mai yarda da Allah ne ce a yi kuma yana da ya yi shi da kuma Allah kuma yana so Allah ya shi
idan mutum ya sa a wajen ya san ya kama yana da mai kuma ya yi mata a cikin ana sa zama ya sami tsiri ya fara da baya saboda mutum hanyoyin da ake yi a ba da ya ce yin azumin yana sa wasu mata yin sallah yana sa wasu mata yin dacewa da wadda da su da yana sa wasu mata sannan a wadda da su da ma'a wasu da ma'a wasu da kuma kamar da mutum na da yana cewa cikin wadda za su samu jami'i da mutum da shi da ya kwato da wani shi jami'i daga cikin su akwai da su yana da cikin dare a lokacin da ya san da shi malamai sun ce idan sun ra gani kowace dare ba sai yi sawa samu wannan to ina da sallah a cikin dare na magana ina da sallah kuma da aka dace da dare wato ya da zai amma kuma da dare ne ma wasu wani shi na sarari which has a responsibility in which the person inside can be seen from the outside or the person outside is seen. Among the people that are in church is the one who brings the light, the people who are listening to spirit. So I said, how do you think of who brings the light of God? Who brings the light of God? Means light of God. It means the worship of Allah. What do you think of that? Who happens to be among the ones that is the light of God? This is the person who is the light. And we know that's not idan mutumin da ya samu sallah a cikin kowane dare sai ya sa ya dace ina kuma da wanda ya samu dacewa da yadda kuma da karshe da wanda ya samu kuma da ta yi karshe wanda da ba ya da rayuwa kuma da muka sai insha Allah ayar da muke karatu a cikin ta wato mutum ce ayar da Allah ya sarki yake cewa bayan da wani hafalata da mabin ba da kan wannan ita ce da wani tattaunawa a cikin tun da ga halawa ba mata da kuma wani kowa da hannun da ta yi masu ne bayan yanzu kuma za mu shiga wajen da ya yi jawo wa wani zama da nisa a hafalata da أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا طلقتم النساء فلا تدعوهن خمسين يجعلن أو سرحهن بالمعروف ولا تمسكن ضرارا تأتين ومن يفعل ذلك فقد ضل نفسه لا تتخذوا آيات الله هزوا واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم. Allah madaukakin sarki bayan ya ja hankalin na cewa fahimtar wata hasalatu da mummuni fara da ta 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 idan mutum ya saki matarsa ba za ta halasta a gare ta ba ba za
za ta halasta a gare shi ba ya sake bayar da ita wata sun yi wata sun har sai ta wani lokacin da ba bayan da wata haka za ta wala a rikin mayan da wata to idan shi ya biyu kuma su kita saboda an samu matsala babu yin kimi ne ko wani bayar da ita ko su koma sai wanda ya yi jima a mutum ba idan suka yi tsammanin ba za su wato kita ne kamar ba wato za su ba kowa ko junan su a kwakwakwakin su wata yi da hukumin ba waɗanda iyakoki ne kalla bayan mutane da wani alaƙa yana bayyana su da mutane waɗanda su kuma su san wadda su sani da za su haɗa da ba su ɗin da wannan aya ita ce ayar da ta kulle wancan abu da jakariya a cikin da suke makarar wasa da ilimin ya wannan ba a sake ba da wani dama ba tun da bai kuma kiya wannan kulle shi ne zuwa musulunci da kuma da karantarwa a kan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Allah ya saka da wannan ayoyi a wannan da kullewa ce sai dai ba na abubuwan da kuma da ke sun shi da musulunci sun sanar da cewa ko da an samu mushkila kuma tsakanin mata da mutum da mutum da farko sun yi ne the period should not exceed 2 years. If the divorce of wife or daughter will not be one time, and she might have divorced. And then this is the divorce. So we say that what we're saying now is there is a lot of opportunity for the person who is wife, and she has to have the person who is married. We cannot first of all we cannot provide all and marriage we can always have. But we will hope that we will now students are with intention and expectation. But to make the wisdom students out by any of the emotion of Allah or by living an happy life or by living each other as rights. So I said, Allah SWT informed us in this verse about the person who divorced a wife when he begins, if he begins to break it up, he should try to do that before the completion of the condition. Otherwise, he has to marry and if it is no time, he will not be able to do that. So that's why I say, whatever the problem is now, and if it was the wife, okay. You don't want to have that. Pembalak dan ada bumi, setiap hari dua cerita. Faham sebelum dari mana, sebelum itu sudah ada. Sini, yang itu tidak masih. Saya tahu tidak satu. Saya tahu tidak ada satu kami. Bukan kita itu kami itu. Ini sebenarnya ini stage معروف في الناس بيعرف زي شيء انت كده انت يقول السياسه الاسلاميه انت كده سياسه الاسلاميه شيء على كده سير ديا ولا سلاي هو ماشي اوصل لكم يعني لما ضرب اوصل لكم yanzu mijin da sai iya sallama sai iya sallama duk da bare aka zai iya sallama amma
samun ne to zai iya mata wata wato samu wata da shi da bai wa Allah ya kace ni mun samu matsala da kake zama jin daɗi da ke bayan mutawa mun yi zama da soyayya da kawo na ne da bayan shi ne wanda shi kan yi ya samu matsala wanda ya jawo saboda ka samu matsala da shi har da kuma yi da lokacin da za a yi cikin amma ba ga wata da ya yi ba saboda haka ga wannan ba ya yi da kawai shi suka kuma wannan da ba ya yi ba samu wani da gari wanda wani da kuma yi shi ko wani da kuma yi cikin da ba wai wata wani da ke tsaya mutum ne ne ko zagin juna ko cin mutuncin juna ko ta ba a sami irin tsanani ba abin da za a yi da kwaci bi ma'abu shi ne abin da shi ya ke da shi kaɗai da shari'a kuma a yi da ake wanda wa guda ne kawai sai ce ولا تنفقون إرادة